ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na duniyar taurari wanda yake zuwa mu kai tsaye daga channel din nan mai suna Arewa Zone Hausa TV. To kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan channel din ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. To a yau shirin namu zai tattauna ne akan shahararren mawaƙin na wanda kuka fi sani da Nura Inuwa akan album ɗinsa na sabuwar shekara. To masoya Nura Inuwa muna daɗa godiya da wannan gudunmawa da kuke bamu. Kada ku manta ku danna subscribe a wannan channel ɗin mai suna Arewa Zone Hausa TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. To wannan shirin dai na yau zai ji ra'ayoyinku ne akan tsofaffin waƙoƙin Nura Inuwa wanda ya yi a can baya. To masoya Nura Inuwa sai ku yi mana sharhi da waƙoƙin Nura Inuwa tsofaffi wadda suka burge ka na can baya. Mun gode masoya Nura Inuwa kuma ma'abuta Nura Inuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Kuma muna jiran album ɗin Nura Inuwa na 2021 wanda zai saka a wannan shekarar ta 2021. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode masoya Nura Inuwa kuma ma'abota Nura Inuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode masoya Nura Inuwa. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Masoya Nura Inuwa. Sannan kada ku manta ku yi liking ɗin wannan bidiyo sannan ku share ɗinsa zuwa group na WhatsApp. Mun gode. Sannan ka yi sharhi da waƙar da ta fi burge ka ta Nura Inuwa tsohuwa. Mun gode masoya Nura Inuwa. Mun gode da wannan gudunmawa da kuke bamu ta Nura Inuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ɗin mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ko masoya Nura Inuwa ku ci gaba da jiran album ɗin Nura Inuwa saboda ya kusa fitowa. Album ɗinsa na sabuwar shekara na 2021 nan da ba da daɗewa ba album ɗin na sabuwar shekara zai fito. Mun gode masoya Nura Inuwa. Sannan kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode masoya Nura Inuwa kuma abota Nura Inuwa. Kada ku manta ku yi liking ɗin wannan bidiyo sannan ku yi share ɗinsa zuwa group na WhatsApp domin wasu masu gani. Mun gode masoya Nura Inuwa kuma abota Nura Inuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin su kawo muku sababbin shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode masoya Nura Inuwa kuma ma'abota Nura Inuwa. Fatan mu anan Allah ya kai mu ranar da Nura Inuwa zai saki wannan album din nasa na sabuwar shekara na wato 2021 wanda zai saka a wannan shekarar ta 2021 wanda kuka fi sani da sunan album din Ni da Ku da kuma Lokaci. Mun gode masoya Nura Inuwa kuma ma'abota Nura Inuwa.